Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Da farko bari mu fara da jaridan Zindar Best, kamar yadda suka rawaito a shafinsu na intanet, inda suke cewa ministan tsaron Nijar Janar Salifu Mode ya kai ziyaran aiki a yankunan Tawa da Tillaberi da Doso daga 10 ga wannan watan zuwa 14 ga watan Mayu ta shekara ta 2026 domin duba halin da jami'an tsaro ke ciki tare da ƙarfafa musu gwiwa. A yayin ziyarar, Janar Salifu Mode tare da tawagarsa sun kai ziyara sansanin soji da 'yan sanda da rundunar jandarmeri, inda suka tattauna da jami'ai kan yanayin tsaro, haɗin kai tsakanin rundunoni da kuma muhimmancin haɗin gwiwa da fararen hula. Ministan ya isar da gaisuwa da saƙon ƙarfafa gwiwa daga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani ga jami'an tsaro, tare da yaba musu bisa sadaukarwa da suke yi wajen kare ƙasa. Ya kuma jaddada muhimmancin ci gaba da taka-tsantsan, haɗin kai da jajircewa domin fuskantar ƙalubalen tsaro da ƙasar Nijar ke ciki. Wannan shi ne ga shi kamar haka, inda muke gani a cikin hotuna, yayin ita wannan ziyara ta musamman, kamar yadda muke gani ga shi nan a cikin hotuna, abin ban sha'awa, abin burgewa. Ga shi nan dai yadda kuke gani, abin ba a cewa komai sai dai a ce masha Allah. Ga jami'ai nan daban-daban wanda ya kai musu wannan ziyara ta musamman domin ƙarfafa musu gwiwa. Har ila yau a cikin ita wannan jarida ta Zindar Best, za mu ga inda suka ce Majalisar Addinin Musulunci ta Nijar ta ayyana ranar Laraba 17 ga watan Mayu ta shekara ta 2026 a matsayin ranar babbar sallah a faɗin ƙasar, insha Allah. Sanarwar ta tabbatar da cewa za a gudanar da sallar layya a duk sassan ƙasar ranar Laraba ta mako mai zuwa, bayan ya tabbatar da ganin watan Zulhajji. Musulmi a faɗin Nijar na ci gaba da shirye-shiryen gudanar da wannan babban biki na ibada cikin farin ciki da taimakon juna. Idan ko muka koma har ila cikin wannan jarida, za mu ga inda suka wallafa bayani akan halin da ake ciki dangane da abin layyan, inda suka ce yayin da babbar sallah ke ƙara ƙaratowa, harkokin saye da sayarwa na dabbobi manya da ƙanana na ƙara ɗaukar zafi a kasuwanni daban-daban, inda masu kiwo da 'yan kasuwa ke shirye-shiryen cin moriyar wannan lokaci mai albarka. A irin wannan lokaci farashin dabbobi kan sauya gwargwadon yawan buƙata da kuma yanayin kasuwa, musamman raguna, awaki da shanu. Shin yaya yanayin kasuwar dabbobi yake a yankinku? Shin farashin ya yi tsada ko kuma ana samun sauƙi? To sai ku sa mana a comment section, muna jiran ku. Har ila yau a cikin wannan jarida suka ce birnin Yamai na jamhuriyar Nijar na ci gaba da fuskantar matsananciyar matsalar harƙallar filaye ba tare da tsari ba, a daidai lokacin da birnin ke fama da yawaitar gine-gine cikin sauri ba tare da ingantaccen tsari na raya birane ba. Gwamnan jihar Yamai Janar Abdu
ya bayyana cewa wasu masu raba filaye musamman masu zaman kansu sun yi ta gudanar da rabon filaye a wurare daban-daban na birnin ba tare da bin ƙa'idoji da tsarin doka ba. Ya ƙara da cewa an samu irin wannan matsala ne sakamakon haɗin gwiwar wasu jami'an gwamnati da suka taimaka wajen gudanar da harkokin cikin rashin tsari, lamarin da ke ƙara haddasa rikice-rikice da matsalolin gine-gine a babban birnin ƙasar ta Nijar ɗin. Har ila yau a cikin wannan jarida dai sun ƙara rawaito mana cewa birnin Yamai zai karɓi baƙuncin wata taro na jami'ai da masana daga ƙasashen AES daga ranar 19 zuwa ranar 21 ga watan Mayu shekara ta 2026 da muke ciki a halin yanzu. Suka ce taron zai mayar da hankali ne kan batun miƙa wuya da sake haɗa tsoffin mayaƙan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai cikin al'umma domin samar da mafita mai ɗorewa ga matsalolin tsaro da zaman lafiya a yankin Sahel. A cewar masu shirya taron, wannan zama zai kasance wata muhimmiyar dama ta musayar ra'ayi tsakanin masana, abokan hulɗa da kuma masu ruwa da tsaki da ke da alaƙa da tsarin zaman lafiya, sulhu da ke tsugunar da tsoffin mayaƙa. Sun bayyana cewa wannan mataki na daga cikin manyan ƙoƙarin da ƙasashen haɗin gwiwa na AES ke yi domin sake gina hanyoyin tabbatar da zaman lafiya, tsaro da haɗin kai a yankin na Sahel. To da wannan ɗan guntun labari da muka kawo muku za mu ja birki a wannan guri, don haka muna muku fatan alkhairi da wannan batutuwa labarai na Nijar, da fatan za ku danna mana liking ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo. Mun gode.